A daidai lokacin da al'umma da dama suka jajirce wurin bidar halaliya komai ruwa komai rana, su ko wasu burinsu idan kun tara su kwashe. Kamar yadda wani bawan Allah mai haya da mashin ya yi kicibus da wasu marasa tsoron Allah da suka ɗauke shi tun daga gadon kawo zuwa bayan masallacin Santan Bello, inda a ƙarshe suka maka mishi wani abu akai inda tuni ya zube a ƙasa. An samu wasu bayan Allah da suka ɗauki wannan mutumin suka garzaya da shi asibiti. Shirin gari ya waye mun garzaya wannan asibitin inda muka ji ta bakinsa. Daga ina? Gwana dai ana gwando su nake gani. Kiran ka fato? So bane. Dangane da abin da shafi ya faru da kai, me ya faru da kai yanzu? Wallahi dauko su nayi. Daga ina? Daga kawo Boston. Na kawo su nan Santan Bello. Na suka ce su ji. Kawai nan dama ta ce zan kawo su. Sun ce ta wurin kofar masallaci ta gaba. To na kawo su sun ce ba su canjin 1000. Sai ina da canjin da sai ban yarda da kuɗin ba. To ina tunanin kamar ko fake ne. Sai na ce musu ban da canji, sai su ce mu je unguwar sarki Boston. Hawa mashin din da na yi. Kawai dai na ji a ƙasa sun buga min wani abu, ina tunanin gudunmawa. To ya yanayin yaran da su yara ne ko manya ne? Yara ne matasa don duk kusan kamannin ne. Ya yanayin sai yake? Da yake dare ne kuma ba kallo ne musu na kwarai ba, kawai dai daukan su kawai ne, ban ma don ni yanzu ko da zan gan su yanzu gaskiya ba zan iya shaida su ba. Ba zan iya shaida su tabbas. To yanzu me faru da mashin ɗinka? Sun tafi da ita. Sun tafi da ita? Sun tafi da ita. Wace irin mashin ne? Boxer. A daidai lokacin da abin ya faru da kai, suke kuna tafiya da su a mashin, bagaji suna wani magana ko wani abin nan? Sun man tambayoyi kwarai kuwa. Me suka ce ma? Sun tambaye ne wani ina nake zaune. Ayin na iya korafin guza na ce Ungwandosa nake zaune. Ungwandosa su ce min wani layi a Ungwandosa. Na ce musu ina Ungwandosa wajen kasan Izal Islam. To iya tambayan da sun kenan. An san tambaye ni wani wai na san wani koci Abdullahi Koci yana nan gajere baki, sun kwatancen shi. To banda wannan yadda suka dauka tsaya, kaga wani abu tare da su? Ban ga komai tare da su. To daidai ina ne daidai a unguwar sarkin suka ma wannan abu? Kofan masallaci ne na layin gabar din. Ta yadda ake shiga lungun nan ana fita zuwa a Boston. Ana lungun su ce dan ba su canji. To da yake ka san idan abu Allah ya kaddara abu zai faru baka da wata hikima ko dabara. Yawwa kawai dai ni dai din ma gaskiya bana irin hakan. To amma tunani na nan ga masu yankin hula da sauransu cikin masallacin ma akwai mutane. To amma da yake Allah ya sa kaddara da ita dai bata da wani makauta. Kawai sai ya faru. Shine ma kawai abin da ya sa haka mai kasance. To wani kira kake da yan uwanka yan acabar suke kiyaye irin wannan? Kiran da nake yi dai kawai a ci gaba da addu'a Allah ya kare ni, kawai Allah ya kiyaye mu. Kan kai yanzu darasi za ka ƙara koya akan maganar ɗaukar mutum biyu da sauransu. Kawai yanzu dai addu'a kawai. Dan shi wannan sana'a baka da wata hikima ko dabara. In kaman barayi ne irin wannan za ka iya ɗaukar mutum ɗaya. Gurin da za ka sauke to akwai yan uwa gurin su yi target ɗin. Saboda haka ko ɗaukar mutum biyu ko wasu abubuwa da duk wata hikima da za ka kiyaye a harkan achaba wallahi baka da mafita. Mafitan kawai ka yi addu'a Allah ya tsare. In baka da rabon asara za ka yi ka gama lafiya. In ko kana da rabon asara baka da wata hikima ko dabara wallahi sai ya faru. Daga ƙarshe ne muka ji ta bakin waɗanda suka ɗauke shi zuwa wannan asibiti. A wannan lokaci. Sunana Muhammad Kabir. Muna dawowa daga anguwa sai na ga wani bawan Allah ya dauko wannan da jini haka sai na da yana tambayar su cewa to shi wannan bawan Allah jini na zuba gashi a bayan mashin ko accident da ya faru. Sai na ce ma abokina da ya dan ƙara gudu a hawansa domin mu je mu tabbatar da menene ke faruwa. To muna zuwa kusa da su sai na ce mashi da kafa sai na tambayi shi ne tuka mashin da lafiya wannan jini na zuba masa ba kuma sai ina za sai ce wallahi barayin mashin ne sai ce subhanallahi
sun ce to akwai asibiti a nan kusa da kuma mu je don a samu duba lafiya sannan yadda na ga yana tafiya jini masa komai na iya faruwa to shi ne muka zo nan asibiti Allah ne musu bayani cewa wannan lalurar da ke faru da shi wasu gurbatattun al'umma sun ɗauke shi sun je sun buga masa guduma ko dai wani makami da har ya rasa ma ina yake sai da ba Allah ne ya tabbe shi da aka yanzu ake dan masa tuntun to tsakani da Allah akwai matsaloli al'umma ya kamata su fahimta a irin hali da muka tsunta kanmu jami'an tsaro ko gwamnati ba ko ina take ba mu ma ya kamata mu inga asalin kiyaye wasu dokoki duk da dai an ce ta yi Allah kiwo ya fi Allah nana sana'an nan da kake yi rayuwarka ta fi komai yau in babu rayuwa babu abu da za ka iya yi yanayin mutanen da za ka ɗauka duk da za su nuna maka kuɗin da za su baka ko kuma inda za su kai ka ya kamata ka tunani in dare ya yi bayan magrib mutum biyu suka ce ɗauke mu kai wuri kaza ce ba za ni ba inda za su tsare kan nan wurin ba sa iya maka wannan illa amma suna nan duk sun san lungunan nan da sakunan nan inda kafafuwa suke ɗaukewa da sun kai ka wurin in baka yi wasa ba sai su la'anta ka ko su ji ma to idan dai yanzu wannan bawan Allah wallahi tallahi ba dan da karan kwana da ba dan kwana da akwai kwana gaba wallahi yana iya mutuwa inda suka buga masa to ina ja hankalin su wa'annan masu harkan achaba idan dare su san ina za mu je ba ma ina za mu je ba wa ka dauka Allah ubangiji ya kawo mana saukin wannan bala'i ta ya ku samu wannan bawan Allah mun same shi ne a nan wajen masallacin santan gani wajen karamar kofar hikan nan ya ce man shi ya kare zai je shawo mai idan man ɗin rami sai suka matsa mai tun daga na ɗauko su suka yi ce bai ga mana inda ya ɗauko su ba ya ce matsa a taimaka mashi to dai da wani ya ɗauko shi kuma yi gani ma na zo kuwa sai na biyo shi muka tafi tare to ya zuwa a matsayin kame ake mashin wani darasi ka koya a kan wannan abu wannan dai ya ma gaskiya ɗaukar mutum a zuwa rina inda dare ya gaskiya ni ba na ɗaukar mutum kuma yana taɓa mai dama ana ɗan yin gargaɗi a kan dare ya yi a daina ɗaukar mutum ko ba daren ba ma gila kuma ka san irin mutanen da za ka ɗauka kuma in ka ɗauke su ka san wani guri ne za ka aje cikin mutane ne ko hanyar da za ka bi ta mutane ce dai ana yi mana irin wannan jawabi. Da fatan masu aikata irin wannan mummunan aikin za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan.